Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka mai suna gona ta wanda take YouTube channel. Mun kai wajen wata uku ba mu saka muku bidiyo ba, wanda insha Allahu yau za mu yi bayanai masu kyau dangane da yadda za mu ci gaba da sa muku bidiyoyi akan abin da ya shafi noma da kiwo. Tabbas abubuwa guda uku su ne ya kamata mutum ya riƙe a duk lokacin da zai yi harkar noma da kiwo. Na farko, noma yana buƙata da kiwo suna buƙatar lokaci. In ba ka da lokaci to sana'ar noma da kiwo ba taka ba ce, don ba komai bane za ka bada ka ce a maka kana zaune a gida ko kina zaune a gida. Abu na biyu shine jari ko mun kankantansa. In babu jari ba za a fara ba. Abu na uku shine ya zama mutum na son abin a ransa, domin idan babu interest a ciki za a wahala. Kafin in shiga cikin bayani kai tsaye, zan ƙara kawo abubuwa kamar haka wanda ya kamata mai son shiga harkar noma da kiwo ya riƙe. Abu na farko, dole mutum ya yi committing kanshi, ya sa kanshi cewa da gaske zai yi wannan harkar, domin ba harka ba ce da za ka ce za ka yi mata part time a lokacin da kake fara ta. Abu na biyu, mutum zai yi karatu sosai a kanta, bincike, tafiya zuwa gonannaki daban-daban, tambayan wanda suke da ilimi a kansa, ba wai kawai iya kallon YouTube channel ba, a'a, bibiyan masana, je gonakin wasu, karance-karance akan abin da ya shafi noma da kiwo. Abu na uku, dole mutum ya tattali kuɗin da zai fara. Kar mutum ya zai fara harkar noma da kiwo da bashin banki, domin za a iya fara samun matsala. Sannan kuma idan mutum zai fara, ya fara da kuɗi kaɗan. Abin da nake ba da shawara, idan mutum na da miliyan 1 zai fara harkar noma da kiwo, to in so samu ne ya fara da 300,000 ko 400,000, domin komai kan iya faruwa. Abu na hudu, ya zaɓa a ina ne zai fara. A cikin gidanki ne za ki fara, ko kuma a wajen gida, ko kuma a wani wuri ne ya fi dacewa mutum ya fara noma da kiwo, ba inda zai je a yi masa sace-sace ba. Abu na biyar shine mutum in zai fara harkar kiwo ne ya fara yin ɗakin kaji mai sauƙin kuɗi. Kar ya zo ya ƙarar da kuɗinsa wurin yin ɗakin kaji. Wurin gyaran gona ya fara da ɗan kaɗan. Misali, in bai yi ƙarfin da zai fara drip irrigation ba, ya fara flooding. In ya zo yana ƙara ƙarfi kaɗan yana ƙarawa har ya kai lokacin da zai yi greenhouse. Abu na shida shine mutum na jin zai fara, ya fara ko da ɗan kaɗan ne, domin fagen noma da kiwo yana da mugun faɗi, Allah kaɗai ya san yawansa. Sannan abu na ƙarshe shine mutum ya yi ta maimaitawa. Idan kaji ne yake sa su sati huɗu, to daga ya sa wasu sun yi sati 2 ya ƙara sa wasu. In noma ne, in ya noma wannan ya cire wannan ya sa wannan, zai zama ko da yaushe yana noma. Albishir da nake so in mana shine insha Allahu shirin gona ta zai ci gaba da zuwa duk sati, kuma za mu faɗa ranar da za mu dinga sa shi. Sannan za mu ci gaba da karatunmu na Urban Farming Academy, wanda dalilan da ya sa muka daɗe ba mu yi abubuwa ba, mun samu matsaloli da yawa. Bayan an mana sata a gona, an sace dabbobi, bayan mun samu matsala na seed wanda ya expire, bayan mun samu matsala na wannan global warming da ya ta ƙona vegetables, muka yi ta raising nursery suna lalacewa, wanda insha Allahu mun dawo. Kuma wannan shine tajriba na rayuwa, ba a fara a daina ba don wani abu, a yi za a yi ta yi har ranar da Allah zai daga al'amuran. Daga cikin project da za mu ɗauko, akwai wani project da muke kira Janna Project. Wannan Janna Project ɗin shine project ne da za mu ɗauko domin supporting harka da muke yi ta karantar da yara Alƙur'ani mai girma kyauta, wanda duk wata riba da muka samu a nan, in an raba ta kashi 3, kashi 1 za a ƙara jari, kashi 1 za a yi amfani da ita, kashi 1 kuma za a sa ta a wannan Janna Project ɗin. Shine producing, kiwo na kaji na gida, su kwakwa, su tantabaru duka na gida, su zomo duka na gida. Sannan kuma za mu ɗauko project na noman damina, shi ma muna kan shi, kuma za mu yi ta ɗaura muku update a duk abin da muka yi in Allah yarda. Sannan za mu ƙara inganta demonstration center mu. Sannan za mu zo kan kiwon kifi, za mu fara kiwon tilapia local ta ruwa, da mari shi ma local wanda yake native, wanda ke cikin kogi insha Allah, kuma za a yi kiwon su organic. Sa'annan abu na gaba shine za mu fara nursery wurin raising seedlings na veggies, herbs, spices da teas da kuma fruit. Wannan shine abin da za mu ci gaba da gabatar muku a wannan tasha tamu mai albarka insha Allah. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu, kuma muna roƙon addu'a gare ku masu bibiyan mu a wannan YouTube channel ɗin. Babu abin da muke buƙata face addu'o'inku. Allah muke roƙo ya saka muku da alkhairi. Mai magana Malam Aminu Murtala Gonata, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.